ka zo baka labari mana. Yawa a ai daman wai ina dan yi miki tanadi ne To miki dan sham abin nan. kana ji ko? Yawa Me gida? zauna mana. Ai an ce shirin zaune ya fi na tsaye. To kana ji na? Na'am. Wannan abokin naka. Wanda farkon zuwa na garin nan. Na haɗu da ku da kai da shi? To munafiki ne. To me ya faru? Yanzu nan ya tare ne ce mun kai tsohon maye ne. Kakar kama a gurin yawon mai ta haka kashe ta. Baban kama haka. Karin yadda da kai waye mutu waye tashi. Tab ija. Kin san wani abu? Kun sa ma na tashi tsaye. Kin san in mutum bai iya ba'a ba sai ya yi wa kansa. Kakarsa a nan garin farko da aka sauke su duk wani tsuntsu daina gifta ya ta sama saboda maita. Amin alaikum salam. Yanzu muka da bawa ya ce maganin nan ta kotu ragonsa da kasa ta ya ce ya yafe maka wallahi ya ce ya yafe maka ai to kin ji ba wai shi ga munafiki. sai wai munafiki. Allah mai iko. To yanzu mai gida bari ki ka so da kai. da ma kin san wani abu shi kansa abin da ya kashe mai gari wata sata ya gunduma masa da mai gari ya amince masa to ya gunduma masa satar shine hawan jini ya kama mai gari ya mutu. Allah sarki. To yanzu abin da nake so da kai ka je ku yi sallama da shi ka ce masa za ka yi tafiya. A nan gidan zan masa tarko za ka zo ka kama shi. Ai bari za a yi sai mun ɗaura aure tuku. To kin gane idan muka ɗaura aure komai yakan kama ya ji labari to sai in mun ga